take kira. London ce take kira. Sashin Hausa na BBC ke magana akan mita 13 da mita 16 da kuma wasu tashoshin FM a wasu kasashen Afirka. Masu sauraro, Ahmad Abba Abdullahi ke muku sallama. Shirinmu na uku daidai agogon Najeriya, Niger, Kamaru da Chadi. Wato bi daidai kenan agogon RFI da Ghana. A cikin shirin za ku cewa Amurka ta fitar da wani rahoton bidiyo, wato hoton bidiyo da ta ce ya nuna lokacin da wani jirgin saman yakin Rasha ya lalata mata wani jirgin saman ta maras matuki. Wani kwamitin bincike na Majalisar Ɗinkin Duniya ya ce Rasha ta aikata laifuka da dama a Ukraine waɗanda za a yi amfani da su a matsayin laifukan yaƙi da cin zarafin bil'adama. A Najeriya, sabon kwamishinan 'yan sandan jihar Kano ya ce suna sane da jita-jitar da wasu da ya kira ɓata gari suke yadawa cewa za a fuskanci tashin hankali a lokacin zaɓe, kuma sun shirya fuskantar duk wata barazana. Muna tabbatar da jama'a wanda ya shirya ya zaɓe ba faɗa ba, za mu tabbatar da tsaron lafiyarsa da dukiyarsa da mutuncinsa. Sakataren harkokin wajen Amurka Anthony Blinken ya isa jamhuriyar Niger a rangadin da yake yi wa wasu kasashen Afirka. Farko bari haɗa ku da Raliya Zubairu wadda za ta karanto cikakkun labaran duniya daga Abuja. Kan al'amarin a ranar Talatar da ta gabata. Wani kwamitin bincike na Majalisar Ɗinkin Duniya ya ce Rasha ta aikata laifuka da dama a Ukraine waɗanda za a iya amfani da su a matsayin laifukan yaƙi da cin zarafin bil'adama. A rahotonsa na farko, ɗaya daga cikin